Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu man sauraro daga wannan tasha ta mu ne suna komai da ruwanka MMY yau kuma insha Allah za mu kawo muku bayani ne da dangane da fa'idar duman rafi a jikin dan adam wato fa'idar duman rafi a jikin dan adam wanda sunan sa na kimiyya ake ce masa ipomia acerifolia ko kuma sunan sa na turanci da ake ce masa stream gout ana iya amfani da duman rafi wajen magance cututtuka daban-daban kamar su ciwon sukari ciwon ciki da ciwon zuciya ciwon hanji da cututtukan hanta wato ana iya amfani da duman rafi wajen magance waɗannan cututtuka da aka lissafo wato ciwon sukari ciwon ciki da ciwon zuciya ciwon hanji da cututtukan hanta ana sannan kuma duman rafi ana amfani da shi matuka da gaske wajen magance cututtuka daban-daban da suka shafi mata ana iya amfani da shi wajen magance cututtuka da suka shafi wato matsala ta fitsari matsaloli na fitsari musamman wanda ake mata suke gamuwa da su a lokacin haihuwa sannan ana iya amfani da shi wajen magance matsaloli na basir sannan ana iya amfani da duman rafi wajen magance ciwon kai ana kuma amfani da duman rafi wajen magance ciwon ciki da yardar Allah ana iya amfani da duman rafi wajen sashi a sabon rauni don saurin kamewa da kuma warkewa sannan idan aka mutsaka duman rafi wato danyen ganyen sa aka ainafin tace aka sha to yana magance yana daidaita ainafin bugawar jini a jikin dan adam sannan ana iya amfani da duman rafi wajen magance cutar HIV a jikin dan adam sannan ana iya amfani da duman rafi wajen rina kaya da kuma ainafin gashin dan adam wato idan aka hada shi da abin da ake ce masa baba wanda a turanci ake ce da shi indigo so ana iya amfani da shi wajen ainafin yin rini ga kaya ko kuma tokar duman rafi ma ana iya amfani da ita wajen yin rinin kaya to kaga wannan wata dama ce ga masu rini domin duman rafi gashi na a ko'ina a wannan yanki namu za a iya nemo su a gwada domin samun ainafin fa'ida wacce take ta sana'a ko ta tattalin arziki to masu sauraro a takaice yanayin wannan shi namu ya zo ƙarshe na dangane da fa'idar duman rafi ga jikin ɗan adam na fa'idar da zinga ainafin gwada wasalam kuta lafiya sai mun haɗu a cikin shirye-shiryenmu na gaba mun gode.